Abubuwa guda 5 wanda mata suka so a ce maza sun sani game da saduwa, amma unfortunately maza ba su sani ba. Na tabbata na 4 zai matakar baka mamaki. Na farko shine mace tana so ka dinga controlling din komai, ba ta so a ce ita ce take controlling din yadda za ka yi. Ta fi son ka kasance kai ne jagora. Yawan tambaya a wannan gabar yakan lalata komai, irin su haka yayi, kina son haka, zan iya taɓa nan ɗinki. Irin waɗannan tambayoyin yakan ɓata yanayin da kuke ciki. Ta fi son ka jagorance ta da ƙarfin gwiwar kafa. Ta fi son ta sadaukar da kanta ga duk inda zaka kai ta. Na biyu shine mace ta fi son ta ga yunwarka a kanta, ba wai sauƙin kanka a kanta ba da kuma kawaicinka a kanta ba. Mace ba ta son natsatsen mutum in dai a order room ne. Ta fi son namijin da ba zai taɓa iya kontrolin ɗin kanshi ba. Ta fi son ta ga kana mugun buƙatar ta. Ta fi son ta ga ka ɓata ranar ka gaba ɗaya kana tunani a kanta. Nutsuwa da kawaici ana yin ta ne a waje, ba wai fa a ɗaki ba. Yunwa kuma ana nuna ta ne a ɗaki. Idan har ka tsaya za ta ji kamar baka ƙaunar ta, amma idan kai abin da ya dace za ta ji kana mugun buƙatar ta. Ta fi son kawai ka aikata fa, ba fa sai ka tsaya wani kana tambayar ta ba. Na uku shine mace tana son ka dinga yi mata magana a lokacin da kuke saduwa. Yin shiru shine maƙiyin kusancinku da kuma shaƙuwarku. Tana son ta ji muryarka, tana son ta ji yadda kake ji, tana son ta ji kana tare da ita. Raɗa a kunne irin su ke ta musamman ce ko kuma kalle ni, amma daga lokacin da kai shiru ka barta ta yin tunani kala-kala. Bata san abin da take yi daidai ne ba ko kuma ba daidai ba ne. Bata san ko kana jin daɗin kasancewa da ita ba. Muryarka tana da matuƙar muhimmanci, kai amfani da ita. Na 4 shine tana son ka dinga taɓa ko ina a jikinta. Ba za ta taɓa faɗa maka hakan ba, za ta barka ka gano hakan da kanka. Duk inda ka taɓa a jikinta jini ne zai yi sauri ya zo wurin, zai ƙara mata sensation, sannan zai yi releasing ɗin sinadarin endorphins. Yawancin mata sun sani, yawancin mata ba a taɓa tambayar su. Tana son ta shiga cikin hatsari, tana son ka saka ta cikin hatsari, amma a ɗaki mara hatsari. Tana son ta ga za ka iya zama fusatacce, amma a lokaci guda kuma mai hankali natsatsi. Tana son a lokacin da za ta ji hannunka a jikinta, ta san tana cikin aminci. Na 5 shine tana son ka daɗe fiye da yadda take tsammani. Ba ta buƙatar ka daɗe har na tsawon rayuwarka, amma tana buƙatar ka daɗe fiye da tsammaninta. Idan ta yi tsammanin minti 5 sai kai 15, za ta yi mamaki. A lokacin da ta yi mamaki, a daidai lokacin sha'awarta za ta ƙaru. Za ta ji kamar ba za ka iya kontrolin ɗin kanka ba, ko kuma ba za ka iya taimakon kanka ba. Za ta ji kamar ita ce silar saka ka ƙasa kontrolin ɗin kanka. A wannan gabar kana buƙatar ka wuce abin da take tunani a cikin ranta kawai. A ƙarshe dai na yi wannan bidiyon ne don na yada ilimi don kuma masu aure. Ku taya ni da sharing har wannan bidiyon ya kai gurin da ake bukata kuma ya kai ga wanda ake bukata. A ƙarshe dai kar ku manta ina sai da takalma. Ina sai da takalma akan farashin sari, ina sai da takalma a pieces. Kar ku manta wannan takalman saboda Allah bai azarta ni da shago bane ba, amma idan kana son takalma ka shiga profile ɗina ka ɗauki namba ta kawo magana a WhatsApp. Akwai hotunan takalma kala-kala wanda zan tura maka ka zaɓa. Idan kuma nan sun yi maka, kawai ka ɗauki namba ta a profile ɗina ka yi min magana. Kar ka manta, ko sari kake yi ko ina kake a faɗin Najeriya da kewayen Najeriya, zan tura maka kaya su je su same ka cikin aminci. Allah ya sa mu dace.